kane Alhaj Musa mo je garin Gombe inga zare ruhu ma mu dai dai inga zare ruhu ma mu dai dai sai baye gar kowa uku to ke ne jere aka ko danda ne sare kai ro danna kuwa danda Allah sai baye gar kowa uku to ke a duniya ka ko danda ne sare kai ro danna kuwa danda Allah gar kowa ya wuri abu muka gar kowa na ba ma ce sai dunnan sai na ci ba uku gar kowa wanda sai na ci ba uku gar kowa wanda iwan da to an kana da gar kowa idan ba ku ba da dubban za da ba da kowa ba ne karam ga ne Gombe balin de ge ru ga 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 ta ra ba be da ka